amma dai siyasa tunda dai ba aikin karfi bane insha Allah sai na zama gwamnan alfawa. Aya Your Excellency, this woman and her wahala again. Ni bawa mai kada na baka yata Salma ka aura. Hello? Gaskiya ina ganin kawai ka saki matarka. Wise thinking, wise decision at the right time. Duk abin da suka yi maka ta yi, za mu ninka maka sau 10. Ku sani wannan ƙuri'a ita ce 'yancinku. Ki hatta abokin adawanmu Alhaji Abuta Maita yana goyon bayan takara ta yanzu. Shut up, Raya. Inna lillahi. Idan ma na bada wannan miliyan 1.5 yaushe kake ganin zai fita? A siyasa babu abin da ya gagara. Gaskiya mun ci wannan wasan. Yanzu ku dan Allah ba ku da burin da ya wuce ka kuntata wa mutane. amma dai siyasa tunda dai ba aikin karfi bane insha Allah sai na zama gwamnan alfawa. Aya Your Excellency, this woman and her wahala again. Ni bawa mai kada na baka yata Salma ka aura. Hello? Gaskiya ina ganin kawai ka saki matarka. Wise thinking, wise decision at the right time. Duk abin da suka yi maka ta yi, za mu ninka maka sau 10. Ku sani wannan ƙuri'a ita ce 'yancinku. Ki hatta abokin adawanmu Alhaji Abuta Maita yana goyon bayan takara ta yanzu. Shut up, Raya. Inna lillahi. Idan ma na bada wannan miliyan 1.5 yaushe kake ganin zai fita? A siyasa babu abin da ya gagara. Gaskiya mun ci wannan wasan. Yanzu ku dan Allah ba ku da burin da ya wuce ka kuntata wa mutane. amma dai siyasa tunda dai ba aikin karfi bane insha Allah sai na zama gwamnan alfawa. Aya Your Excellency, this woman and her wahala again. Ni bawa mai kada na baka yata Salma ka aura. Hello? Gaskiya ina ganin kawai ka saki matarka. Wise thinking, wise decision
at the right time. Duk abin da suka yi maka ta yi, za mu ninka maka sau 10. Ku sani wannan ƙuri'a ita ce 'yancinku. Ki hatta abokin adawanmu Alhaji Auta Maita yana goyon bayan takara ta yanzu. Shut up, Rayya. Idan ma na ba da wannan miliyan 1.5 yaushe kake ganin zai fita? A siyasa babu abin da ya gagara. Gaskiya mun ci wannan wasan. Yanzu ku dan Allah ba ku da burin da ya wuce ka kuntata wa mutane. Me ake da wannan makaskanciyar gwamnati ta Kano a siyasa? Me ake da ita? Me na sama ci ballanta na jefo mun? Gantujen mai hannun yan dambe, mai hannun jarirai marawaci. Me na sama ci ballanta na jefo muni? Mutane suna zancen banza. Yau idan na ce zan yi sha'aban akwai wannan yi hana ni kan na yi sha'aban? Ni yaron waye? Ba yaron kowa bane ne a cikin siyasa. Ban kuma dogara da gwamnatin jihar Kano ba da tashin Fulani da zaman su duka ɗaya ne a banza a wajen kwamanda. Ina ruwana da wani gwamnatin gandu. Me take bani? Ballantana. Yara ne yan cuku bamu. Su suke da basira iyakacin su Kano. Yau suna wajen wancan kwamishina ibasu 20, wancan kwamishina ibasu 10,000, wancan kwamishina ibasu 30. An musu kyauta ta girma a basu 100,000 a hada su wajen su 20. Ni kyauta ta 100,000 mecece a wajena. Kai kafi kowa sani. Sun fito suna surutun banza billahi lazi jihar Kano ko ta kafa gwamnati ko kai ta kafa gwamnati a banza a wajen kwamanda.